Gansiki haba arusa ta da bindiga kai zo an banza kun yi kure kisan da kuka yi a azariya shi mata ki ne Gansiki haba arusa ta da bindiga a kaya wa burutai kun yi kure kisan da kuka yi a azariya shi mata ki ne Gansiki haba Sata da bindiga General dan daura kun yi kure kisan da kuka yi a azariya shi mata ki ne shi mata ki ne ya muti badda igwani saka mana rindinar shedanu sun cuta mana sun kashe mata har yara kankana sun ka gona mutane har kabarirka duka sun rusa ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga a kaya wa burutai kun yi kure kisan da kuka yi a azariya shi mata ki ne sun nufin su kashe addini da bindiga General dan daura su tarwatsa mu bar addini ga daga a kaya wa burutai su zaton su kisa na sa mu muje jiga General dan daura gaskiya ba a rusa ta da bindiga kun tabuka kuri ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga General dan daura kun yi kure kisan da kuka yi a azariya shi mata ki ne Rabbi salli ala al-hadil mahmudiya annabin da ya tashi ya dinga gwagwarmaya Yarusa shirka tauhidi kyam ya tsaya bai bi zalunci ba je abitari yayi adalci ne Rabbi sa ahli zin qurba ka satan kanin shurafa uka sa su a ammatan awliya umina gaishe su jami'ata jiyali tijjani da shaka dan fodi da kuma da ramzi ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga a kaya wa burutai kun yi kure kisan da kuka yi a azariya shi mata ki ne bai mafarkin rushewa ga gwagwarmaya General dan daura ka makaro dan ba a rushe gaskiya a kaya wa burutai musulunci shi zai sarrafa duniya General dan daura yaudara ƙarya ba ta rusa shi alƙawarin Allah ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga General dan daura kun yi kure kisan da kuka yi a azariya shi mata ki ne zamanai da yawa sun shuɗe mun jiya General dan daura anbiya da waliyai sun yi gwagwarmaya a kaya wa burutai azzalumai sun so sana su gwagwarmaya General dan daura sun ta'addanci ƙarshe har ma kisa wannan hakunne gaskiya ba a rusa ta da bindiga a kaya wa burutai kun yi kure kisan da kuka yi a azariya shi mata ki ne gaskiya kullum ɗaya ce haka nan take General dan daura
dan jawa ko makiya sun zaki a ga yawo burutai ita ko kariya ai karewa take general dan daura a dade fana yayi sai gaske da fatan an gaggare gaskiya ba arusa ta da bindiga general dan daura kunyi kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne an kashi da yawan annabawa mun jiya general dan daura haka bai sa gwagwar maya ba ta tsaya a ga yawo burutai an dular wa iyalan annabi kulliya general dan daura dubi tarihi kaga yanda akai musu wannan sunna ne gaskiya ba arusa ta da bindiga a ga yawo burutai kunyi kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne kiran da zakzaki ke yi je kaka tambaya general dan daura sai da addinin Allah ai tarbiya a ga yawo burutai asamiyar dar Allah tun nan duniya general dan daura ai hukunci da alqur'ani constitution kafirci ne gaskiya ba arusa ta da bindiga general dan daura kunyi kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne idan mutun ya bi tsarin turawa duka general dan daura alahira ya sani sai ya sha babbaka a ga yawo burutai shi yasa alzakzaki ke ta kira duka general dan daura ai shari'ar Allah sayyid shugaban neman yanci ne gaskiya ba arusa ta da bindiga a ga yawo burutai kunyi kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne yayi kira ma de kai tushen nasara adai na bin azzalmai yan damfara bisa wannan ne alzagzaki ke kira kar ka yarda da cewa zagzaki mai da awar wata mazhaba ne gaskiya ba arusa ta da bindiga general dan daura kunyi kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne da awar sa daya da ta dukkan anbiya a ga yawo burutai dan akan nema kafircin duniya a ga yawo burutai imama haifaffan zariya a ga yawo burutai tunda shi da awar sa ganin bayan dukan wani zalunci ne gaskiya ba arusa ta da bindiga a ga yawo burutai kunyi kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne zalimai da yawa sun sa shakur kuku a ga yawo burutai dan ya bar da awar nan ji kansa a ga yawo burutai ba ya fashi in ya fito daga kurkuku a ga yawo burutai annabawa ma haka nan aka yi musu shi dan gado ne gwamnati ta yi masa sharri iri iri general dan daura dan ta bata mai suna a cikin gari a ga yawo burutai al'umma duka sun gano wannan shiri general dan daura sai an kasa ulama su bata masa suna wai shi'a ne gaskiya ba arusa ta da bindiga general dan daura kunyi kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne malamai suka farwa imamu da sharruka general dan daura wai ya zagi sahabu da matan maimaka a ga yawo burutai gwamnati ta saka ulama suka yo haka general dan daura ma a kawo inda ya zagi sahabi koda a memory ne gaskiya ba arusa ta da bindiga a ga yawo burutai kunyi kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne sun ga al'umma ba sa yarda haka general dan daura
sai sun kace ya kashe shi da yaya dai duka aka yawo burutai Buhari da burutai su aka sa su siyo haka general dan daura masalar su da zakzaki dan yace a zo ayi addini ne Abaya Jonathan ya kashe yaya ne uku General dan daura yanzu gashi Buhari ya kashe wasu uku aka yawo burutai shi ko zagzaki sun ka saka shi a kurkuku General dan daura sun ka rushe gidane dan ya ce ayo shari'ar Allah ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga aka yawo burutai kunyu kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne hankali ilimi alzagzaki ke kira general dan daura gaskiya jama'a ta gani fa ta tattara aka yawo burutai bindiga kuwa tayi kadan ta baje kira general dan daura musulunci sai iko a kasar mu alkawarin Allah ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga kai zohon banza kunyu kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne abinda ya bambanta shi da sauran malima aka yawo burutai ba ya ji wa fada neman alkama aka yawo burutai ba ya bindiga gwamnati azaluma aka yawo burutai wasu malaman su kuwa bambada wa masu yin mulki ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga kai zohon banza kunyu kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne malaman wasu na ji Abuja sun zaka aka yawo burutai yan a ba su kudade da kujerun maka aka yawo burutai malami ya bi azalumai ya hallaka aka yawo burutai nawa malamin gundukan azalumai yayi tawa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar sadaqallahu al-aliyyu al-azim kai Buhari da kai yake sa kamka zage aka yawo burutai ka tambaya shin yau Fir'auna ina yake general dan daura waye da ta'ala ta biwa yake aka yawo burutai duk da na san kai baka san Allah badan kai dan communist ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga aka yawo burutai kunyu kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne masu cewa abinda kai daidai yake aka yawo burutai fasade ya gar musulunci ne yake general dan daura Buhari burutai shin aikin sunna suke aka yawo burutai na ji oko yana cewa Buhari wai gwarzan sunna ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga kai zohon banza kunyu kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne har akwai wani malamin da kira yake aka yawo burutai wai kisan shi a daidai sunna ake general dan daura har ga shi a kudi na makamai ya zake aka yawo burutai tambayar da nake cin kudin kasar mu shin wannan sunna ne gaskiya ba a rusa ta da bindiga kai zohon banza kunyu kure kisan da kukai ya azariya shi mata ki ne godiyar da nake mabiya alimin tsaya aka yawo burutai ba mu biyayya ga duk zaluncin duniya aka yawo burutai su ko yan barandan koran saudiya aka yawo burutai amerika israila sun yi kawa da su wai su sunna ne walantar da ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millata sadaqallahu al-aliyyu al-azim tamma tibi amdillah ya nan zamu tsaya aka yawo burutai
kasa ta abul fadal mai tarbiya a gaya wa burutai rabbana ka dadawa zagzaki lafiya al zagzaki kausi zamani mun yi mabai ar mutuwa ne insha Allah ba canza Shima Takina.